in dai abin da ya shafi waɗannan lalura guda uku ne, ƙarancin mani mara misali ko kuma saurin inzali dandanan cikin seconds ko cikin mintuna ko kuma gajiya ka ji kamar an maka dukan tsiya idan ka gama jima'i ko kana jima'i ka ji jikinka ya mutu. In dai waɗannan matsalolin ne to wannan haɗin shi za ku yi in Allah da za a samu waraka. Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga karfe 10 na safen kowace rana zuwa karfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Matsala ce zan yi bayani a kanta ga waɗanda suke da waɗannan matsaloli, sai su kasa kunnensu da kyau su ji abin da za a faɗa kuma su yi ƙoƙari su haɗa. Bacin sun haɗa sai su yi ƙoƙari su rubuta su ajiye su sa su a cikin diyari ɗinsu ko kundinsu, domin na yi imani har ga Allah zai amfane su ko a yanzu ko nan kusa ko nan gaba. Akwai wanda zai zo matakin yana neman wannan ɗin za ka ɗauka kai amfani da shi. Akwai matakin da za a kai wani ne naka na jikinka wanda yake buƙatar irin wannan za ka ɗauko, idan ka manta kana buɗewa gashi a rubuce sai ka gaya masa ka samu lada, ka samu lada. Sannan wani zai iya saving ɗin bidiyon ya ajiye saboda gaba. Masu matsaloli guda uku su ne zan yi bayani a kansu. Wanda ya san yana da wannan matsalar sai amfani da wannan abubuwan da za mu faɗa. Na farko, duk mutumin da yake da ƙarancin mani wanda sanyi ne ya jawo masa wannan ƙarancin, ko istimna'i ne ya jawo masa wannan ƙarancin, ko kuma a rashin wato cin abubuwa masu gina jiki, dan abubuwan suna da yawa, abubuwan da suke kawo ƙarancin mani suna da yawa. To amma in mun tsakuro waɗannan, rashin sanyi ne, infection ya sa manin yake karanci ko yake tsinkewa ko yake fita ruwa-ruwa, ko istimna'i kai kayi shekaru kana yi hakan ya faru, ko kuma rashin cin abinci mai gina jiki da shan wasu abubuwa wanda suke ƙara ɓuɓɓugo da shi, shine to mataki na farko kenan ga wanda yake da wannan matsala. Na biyu, mutumin da yake da saurin inzali. Saurin inzali in aka yi magana na fitar hankali wanda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba ma maganar wai ai saduwan ba, wani kafin ma ai saduwan ya yi releasing, wani kuma lokacin da zai ɗauki al'aurarsa ya sa a cikin wato iyalinsa yana sawa zai inzali, kuma in ka tambaye sai ya ce ya yi maganin sanyi, ya yi maganin sanyi, ya yi maganin sanyi. Shi wani al'amari ya rasa gane masa. To ga wanda yake wannan matsalan shi ma zai amfani da wannan haɗin da za mu faɗa. Sannan abu na uku, ga duk mutumin da yake saurin gajiya, shi ba saurin inzali yake ba, shi ba ƙarancin mani gare shi ba, a'a daga an fara wato mu'amala da iyali dandanan sai ya gaji, sai ya ji gaɓoɓinsa duk sun riƙe, sai ya ji ƙugunsa ya riƙe, sai ya ji jikin shi ya mutu, kai idan ma ya kawo ya yi releasing ya kwanta sai ya ji jikin shi kamar an mai dukan tsiya, ko kuma ya ji an ɗaɗɗaure shi ma motsi ma bai iya yi. To ga waɗanda suke waɗannan matsalolin da na lissafa guda uku, su za su yi amfani da wannan abubuwan da zan faɗa. Menene za a yi amfani da shi? Na farko, za ka samu dabino ƙwara 7, dabino guda 7 su za ka samu. Idan ka same su sai ka ɓare su, ka cire ƙwallon, ka cire wannan 'yan leda-ledar ta ciki. Bacin ka ɓare su sai ka tattara su guri guda, sai ka samu ruwa moɗa ɗaya ko kofi ɗaya, moɗa ko kofi, moɗa da Hausa, kofi cup wanda ake shan shayi da shi normal wanda aka sani, to shi za ka samu, sai ka zuba ruwa. Idan ka zuba ruwa normal, ba ruwan zafi ba, ba ruwan sanyi na fridge ba, a'a normal, sai ka zuba shi
a cikin wannan kofi, sai ka ɗauko waɗancan dabino da ka ɓare sai ka zuba a cikin wannan ruwa. Misali za ka yi wannan abin ne da wato daddare bayan sallar isha'i, da dare bayan sallar isha'i idan ka zuba shi sai ka rufe, a samu in kofin mai murfi ne a rufe, in ba mai murfi bane a samu wani abin a rufe. Ba za ka yi amfani da shi ba sai ka dawo sallar asuba, sai ka dawo sallar asuba sai ka ɗauko wannan dabino da ka jiƙa sai ka sa cokali ka tsatsama wannan dabino ka cinye. Idan ka cinye sai ka ɗauki wannan ruwan shi ma ka shanye. Idan ya zamanto a cikin abubuwan da muka faɗa lalurorin kana wato matsalar ka biyu ce a cikin uku, to za ka iya yi da asuba, za ka iya yi bayan sallar isha'i sau biyu a rana kenan. Idan kuma ɗaya daga cikin abubuwan da muka lissafa saurin inzali na rashin misaltuwa dandanan ko kuma ƙarancin mani ne kawai kake fama da shi, ko ko gajiya ce wajen saduwa kake yi, to kowanne sau ɗaiɗai za ka yi bayan sallar subahi sai ka yi wannan shine farkon abin da za ka sa a cikinka. Duk wanda ya ji wannan to ya ƙoƙari ya sanar da wani domin shi ma ya ji. In Allah ya da duk inda ka yi, wasu za su ce to wani lokaci za a ɗauka ana yi, lokacin da ka fara yi ka ji ka fara samun sauƙi sai ka ci gaba. Aƙalla ana so a yi wata guda, aƙalla shi ne wata guda, kwana 30. Idan har kai wannan haɗin da aka faɗa wata guda baka ga canji a cikin waɗannan matsaloli da aka lissafa guda uku ba, to sai ka tuntuɓe mu domin ƙarin haske ko ƙarin bayani. Muna fatan za a gwada. In dai abin da ya shafi waɗannan lalura guda uku ne, ƙarancin mani mara misali ko kuma saurin inzali dandanan cikin seconds ko cikin mintuna, ko kuma gajiya ka ji kamar an maka dukan tsiya idan ka gama jima'i ko kana jima'i ka ji jikinka ya mutu. In dai waɗannan matsalolin ne, to wannan haɗin shi za ku yi, in Allah da za a samu waraka, za a samu sauƙi. Sannan idan ka ji ka sanar, kai ma za ka samu lada a cikin abin da ka ji. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya warkar da mu. Duk abin da muke Allah ya sa domin shi muke yi. Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu lafiya, ya haɗa mu jannatul firdausi da mu da ku ba ɗaya gabaki ɗaya. Muna ƙaunar ku dan Allah kamar yadda kuke son mu dan Allah. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu mun dora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.